Wake Baffa YouTube channel abar alfahari. Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai taken Wake Baffa, inda muke gabatar muku da wannan shiri mai taken daga masu kallonmu, wanda ni Abubakar Umar Whiteman nake gabatar da shi a kowane mako. Shiri ne wanda muke yi wa jama'a tambayoyi su ji daɗi, mu ma mu ji daɗi. Wake Baffa ka ku ci. Akwai wata bata zo ba, za ta zo. Kuma kowa ya san da zuwan ta wace zuwan wajuji da majuji. Akwai wani abu ko in ce wata abu bata zo ba, za ta zo kuma kowa ya san ta. Me kenan? Mutuwa kenan go. Akwai wata bata zo ba, za ta zo kuma kowa ya san ta. Kiyama. Akwai wata bata zo ba, za ta zo kuma kowa ya san ta wace ce? Gaskiya an banda mutuwa yunwa ce. Kuma za ta zo kowa ya san da zuwanta kuma wace ce? Wannan ba komai bane face tashin alkiyama. Akwai wata bata zo ba kuma za ta zo kowa ya san da zuwanta wace ce? Tashin kiyama.